wannan malama na cewa yana karantar da mu cewa idan mutum zai yi aure in ma yana cin haram lanan da yake ya riga ya yi aure kafin a kawo matan shi a cikin daji ya kamata shi da haram ya kare saboda fa'inna man akala halalan qaryatan minhu nutfatun tayyiba duk wanda ke cin halal duk wanda ke shi ma zai zama halal da shi za a ci mai yaro shi wata rana yaro kawo ka yi maka to ɗan kuma halalin ka ke ci ruwan da kika kuma zai zama haram haka za ka haifi yaro in kai barawo sai ga ka haifi barawo in kai mai so doto ne sai ga ka haifi mai so doto mai sha ba a ba ko amma zala duk wanda yake ya kamata kai shi domin shi ma ba laifi dukkan ku je wuta ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث عقبة يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وكسيه حرام فأنا لست جاهلا بإذن معنى محمد صلى الله عليه وسلم ينهى بيان كرب الدعاء شيء ما دعا الله صلى الله عليه وسلم يجي إذا ما دعا بردك أنا ودكني neman karatu kana nan kana wani gari neman halal kana wani gari neman wani alkhairi kana wani gari saboda sun tun da kai ba wani a wannan gari in ka roki Allah Allah ya karba maka wannan amma shi mutum Allah ya karba ya ba ka labari wani mutum ya wahala a cikin tafiya asha sahaba ya yi gari mazal ana kashi shi ya yi masa ya kuma yi kura yana roƙo Allah ya Allah ya Allah ya Allah wanka talauci ya Allah wanka ciwo ya Allah wanka ba Allah ne taba kalba shi ba sabai ka tambaye mu zo Allah ba kai ka ce idan mutum ya zama bako Allah da ka rama to yi ba zuwan da ya ce eh amma wanda abin da ya sa ba ka da to yi ba amma ta amu haram abin jiji haram kuma shi ga ku haram abin shan ki haram ne kuma wasu haram ni dai shi haram ne wa qusiya bil haram an tuje shi saboda in mai shi ba bai shi ma da haram so ka ce shi a yi ruwa maza Allah yake fa anna yusjadu fa kayfa yusjadu li hada ta ka ka za ka da ruwa my brother in kai ma kana cikin wanda ali yake kokari ka fita saboda Allah ya kare ka da wannan sa'an hadi wa qas yake ce ya rasulullah alfarma guda ne ke bukata wanda ya ce ne ya ce ina son da na roƙi Allah bukata na ya biya ko wani kawo bukata shi ya ce in faɗi wa Allah bukata ya biya mazo Allah ya ce abin matarama ka tako ko su ja ban da du'a ka bayyan ka dinga cin halal ka tawarka ya samu mushiga wa al'umma Allah Muhammad mu dinga cin halal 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 so shi bayan Allah zamani ya sai ba malami ba malami ba sarki ba talakai sarki ba mijini ba mijini kowa ya zama wani abu ba kowa ya zama wani abu shi Allah ka fara su yi ba wanda mai yanzu ka ba wanda za ka kake mai abin da ke ce ma a layi to saboda shi in ka zo ka ke ba a ruwa kare ai san da an wahala ba za mu ruwa saboda shi kuma sun kun gani in ka ke za ni masallajina ina zama da shirin duwa wani masallajin da fara yin sallah bai hada ne ba su wani sai ba ya da ba su wani ban ma yi gari ba na ce Allah ya wani na yi saboda challenges tanafus ake ka ba ma da ni ba da ni ko wa ya zama na alumma mazan Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi maluma ana ta yi da kyan musa hankali ba mu ne farko wanda yake wallahi dan farashi ka wata jibi wa ila ka wa alimun bi ilmihi an ya'malan mu'azzabun qabla wasal malami da bi aiki da shi an fara fashi mutan kafin an kawo ne mu da duk masayi da malamin ku masi usa an da are kai saboda Allah are kai saboda Allah asa da mutane ku yi saboda Allah a gyara alayyan ga mutane ya kai a gyara alayyan wancan shekara shi ne da ya wuce
الشمس
jadi mogu kuda kaji mogu yang kecil ketika mogu itu kepada kau kata Allah sabo daji. Nah, ada. Ya, kerja semua. Akhirnya, muka-muka putih.
كيف كرثوا تهيا تبادل سمون يعني في مساس كبار سواء يمين سواء يمين سواء يمين كي مسلمي ساس كي بنا يتي ما نعبدهم إلا يقربنا إلى الله الزلفى بعضنا بطر سواء نوعا بنا سواء سكي بنا الله سكي مسولا Kasih kerana sama, bagi kita sama dengan dia. Makna sama ini mesti dapat dengan kesamaan kontak ini. Kasih dengan bukan ada kalau dengan dia. Ya boleh dia. Ya sudah. Kasih boleh jadi mana cuma cuma dan ayat masih dikau. Ya mana bayar ini? Ya fitur macam mana masuk masuk sekarang bawa. Yeah.
kamuna misali nagaskira wala kamu kani jiwa bi kamata akala shi dawani ba wala idan kitara shi dawani kiyama bada kilgani shi ba kuma ya maka bayani daya bayan daya daraba Allahu masalan Allah ya buga misali daraba fi'lu mani Allahu fa'ilu masalan maf'ul bi abdan badal badal min masalan وشيشي مفعول السالم من بدل أي ضرب الله عبدا مملوكا وضرب الله مثلا مملوكا في أجل البدل أنا أجل البدل أنا يجعل شيء أسوأ الأولى أسوأ الله يأخذ المثال مثال من يجي عبدا باوالي مملوكا إلى أن أجل من أبي من الأول لا يقدر على شيء إليه بكش إليه كل بكش قوم وما قتبناه منا رفقا مثلا أي وضرب الله مثلا عبدا وضربناه رفقا مثلا سألنا أقل مولا والنبا موسى الله مقبل أرضك أرضك من البركة من كم حلال فَهُوَ يُنْفِقُ مِنْهُ سِرًّا وَجَهْرًا يَنَادِي جِيَرْ دَرِي دَرَانَا بُوِي دَفِيرِي وَنْدَ بِيْهِ كُلَّ قُومِي هَلْ يَسْتَوُونَ سيدي أَلَّمْ نَيْكَ يَا خَلِجَيْكَ أَسَابَ كَرَيْكَ أَسَابَ كَرَيْكَ يَوْنَا مَكَلَوْا بِحِنْدِيكَ مَا لَا تَوْتُو وَنْدَ جِيَرْتَي يَرْتِرُوشِ فَذُكَا دِيشُكَ لَا بُتَيْشِ دِشِيدَ وَنْسِيدَ هَلْ يَسْتَوُونَ ba fi ne ko to alhamdulillah Allah ya tauke mu ne ya tabbata da Allah ne yake ai alhamdulillah alladhi waffaqa bil khair ku ne ya tabbata da Allah ne yake ya karshe ko sura ba ke kai da gari gaskiya alhamdulillah Allah ya tauke bal aksaru la ya'lamu ku fi yawmi al-musalib da su sawane ya da ba su gaske na'am ke kada kai wasa ka bari gaba ko kiyayya
إذا كان كيد وني يبغى كريم كباس مبجنا كنا فريق وليك بعد الجيم لا إيجيلو يبغى وين بيا هذا الشيء هو تقوى لا بعد هذا الشيء ما يجي سورة الله هو أعرف لو تقوى بعد هذا الشيء يوصل سورة الله تعالى سبحانه إن الله على كل شيء قدير الله شيء يبغى وسبب الكون الله هو كذا أنت بتقول لك إيه تسوي شيء يعني هل يصير يقوم أن يأمر بالعدل لا يمكن أن تقول لي كلا هو العدل شيء وهو على صراط مستقيم سأنا من هذا الحين يقول لي إيش يصير يجي بس يجي نعم على تعالى ولله غيب السماوات والأرض نعم وما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب